ne gaba son manzo. A'a mu ne gaba son manzon Allah. Mu ne gaba son manzo. A'a mu ne gaba son manzon Allah. Mu ne gaba son manzon Allah. Mu ne gaba son manzon Allah. Rabbana muna daɗa godewa ƙara ba mu don manzon Allah. Mu ne gaba son manzon Allah. Yayi lawukar salatin ka haka kadari ga Rasulallah. Ali sahabbai na sanya sabul a basirin Allah. Rabbana sami ni gausi na baba barhama jirgin faila. Dan Ali zauro uban madara jarumi a taba don Allah. Rabbana ka kare khalifa nai dan tsarin gidan manzon Allah. Ba kamar maza kun soyayya zunzuru tugun manzon Allah. Ni na da jamu ne a gaba mu ne farkon so bakila. Mu ne gaba son manzon Allah. Mun ba da rai har da dukiya hidima wurin manzon Allah. Mace ce ta farkon imani da Habibu na manzon Allah. Sai da Khadija uwar manya ba kamar ta kafayin Allah. Ga ta mai kuɗi ga imani ta nutse a son manzon Allah. Ga ta kuma babbar matar shi mace ce gaba kai madalla. Ita adda ya'ya har shida a gidan gwani manzon Allah. Na ji hakan maganar fa take mu ne gaba ko bayan Allah. Mu ne gaba son manzon Allah. Ar-rijal qawwamu ne ce mu ne a gaba zancen Allah. Sayyidi Abubakar Siddiq shugaba na sun manzon Allah. Wanda hadda soke mai obawa kamar shi sun manzon Allah. Mu maza mu je yaƙi da gwani duk sakan muna gune wallah. Mu zalla da shi mu zama da shi ba kamar mu son manzon Allah. Har da mu muna wannan aiki sai da mu ake yi ma walla. Mu ne gaba son manzon Allah. Wanda aka ware wurin yaƙi mu ka likitanci don Allah. Wasu 'yan ayyuka gun yaƙi mu muke ta yi domin Allah. In ana bayanin soyayya ba kamar maza bayan Allah. Sayyidi Ali don soyayya ya wuce maza magun Allah. Wata rangwani ya kira shi ya zo bari ka ji sun manzan Allah. Kafurai suna a waje a tsaye sun taho kashi manzan Allah. Annabi ya ce ma Ali kwanta lullube isun manzan Allah. Mu ne gaba son manzon Allah. Don su ga kamar ni ne a wurin kaji masu son manzon Allah. Ali take ce ya kwanta don ya kare dagun Abdullah. Kada son Rasulallah ya sa mu zama na aure don Allah. Yau cikin gida gobe ma gida in ji shugaba dan Abdallah. Kar mu leka ko da magarka in ji sayyidi manzon Allah. Banda zunzurutun kaunar shi wagayin hakan ma don Allah. Sayyida Batula mu'adda ta muce diyar manzon Allah. Mu ne gaba son manzon Allah. Su irin na kwaya Wallahi shi muke yi wa manzon Allah. Sannu masu mai da baya gaba sai ya dilwara manzon Allah. Ambaton ka ne ke gaishe ka sai ya dilwara manzon Allah. Masu zunzurutun kaunar ka taimake mu ya manzon Allah. Ta biyun tunanin in Allah Rabbana ya so bayan Allah. Mu ne gaba son manzon Allah. Ta biyun tunanin ran sallah. Mu ne gaba son manzon Allah. mu ne gaba son manzo. A'a mu ne gaba son manzon Allah. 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 Mu ne gaba son manzon Allah.